da aurenta kuma a mata sabon aure. kun sa ina wanda yake faruwa, inda yake faruwa ya taɓa faruwa kuma an kawo min kes ɗin. mutum ne ya ce ya saki matarsa, ba shi kenan ba sai ta shiga idda, to kuma sai ya je kafin ta gama idda ta yi jini ɗaya ta yi na biyu, kafin ta yi na uku sai ya ce ya mai da ita. yanzu ta zama me? domin mai da mace baya bukatar abubuwa guda hudu. Baya bukatar sabon ɗaurin aure, baya bukatar sabon sadaki, baya bukatar shaidu, baya bukatar wali, baya bukatar yardan matan ma. Kawai kace ka mai da ta shikenan ta koma, in ba ta so sai dai kuma a shiga kulki ko wani abu. To sai ya ce ya mai da ita, ya gaya mata, ya gaya ma waliyinta, amma sai waliyin ya ce shi ba za ta koma ba, domin wasu waliyai ba su san me ake kira kome ba, sai su ɗauka kamar suna da iko akan miji in ya mai da matarsa su ce ba za ta koma ba. To sai ya ce bai yadda ba, da haka sai ta ƙarasa jininta ɗaya, sai bazawari ya fito aka ɗaura musu aure. Shi yana can yana harkokinsa sai ya ji fatawa cewa idan ka ce wa matarka ka mai da ita bil qawli aw bil fi'li kafin ta gama idda, to matarka ce, ko ta yi aure auren bai ba. Yana ji wannan sai ta da balli, sai gashi ya zo gidana, akar makalla na ji wata fatawa, na ce ai na ka ji ta, matata na saki ta yi jini ɗaya ta yi na biyu kafin ta uku na mai da ita, matata ce, na ce eh ce yawwa. kawai sai tafi gidansu, ya je salama da waliyinta ya ce malam ya ce wannan matan matata ce. Aka bugo min waya, na ce kai tsakaninka da Allah kafin ta yi jini na uku ya gaya maka cewa ya mai da ita? Ya ce ya faɗa amma ban yadda ba malam. Na ce a'a ba wai baka yadda ba ne nake so in ji, ya dai gaya maka? Ya ce eh. Na ce to a ɗauko matar ita da ta yi auren da mijinta, har ta samu ciki a gidan wancan sabon miji. Aka zo da ita, sai na ce tsakaninki da Allah wanda zaki mutu zaki koma gurinsa kuma zai miki hisabi, in kin ɓoye mana ba za ki ɓoye wa Allah ba, tsakaninki da Allah a yaushe mijinki ya ce ya mai da ki? Ta ce na yi jini na ɗaya ɗauke, na yi na biyu ban shiga na uku ba. Na ce ya gaya miki ya mai da ke, kin ji kalman ya mai da ke? Ta ce na ji. Na ce to waliyinki ma ya ji, don haka ke matan wannan ce. sai wancan ya ce to ni fa. na ce kai ba ka da mata yanzu. na ce sa'ad da ka ci ma da ganganci kai wannan sai an maka hukunci, amma kasancewa kai baka san cewa bata gama idda ba, dalilin da yasa kai ba za a hukunta ba kenan. to ciki na fa? na ce cikin ka wannan sai fuka sun zauna, amma dai dan da ke cikinta yanzu na shi mai wannan matar ne, to ba naka ba ne. na'am. to da ka yanzu ba ka da mata ba ka da ɗa, sai ka tashi ka san da dare ma. ita kuma sai ta ce ita wallahi na biyun take so. na ce a yanzu ai mutum na biyu ma babu na biyu yayi, kawai wannan ya kama hannunki ku tafi gida, shine mijinki. kai aure akwai abubuwa a cikin safa, akwai abubuwa a cikin aure, kana jin turka cikin aure za ka sha mamaki. to wato waya za a ce dan wannan ne? na ce a alwaladu lil firash walil ahir al hajar. me mata shi ke da ɗa, matan waye? matarsa ce ko? to dan ma nasa ne. haka ya samu da arha